Kungiyar cigaban mata manoma ta ƙasa Wofan da haɗin gwiwar cibiyar koyar da aikin noma a yankuna masu kamfan ruwa ta CDA da ke Jami'ar Bayero ta Kano sun ƙaddamar da shirin horas da ɗaliban aikin gona 300 kan harkokin kasuwancin noma da darajar amfanin gona, haɗi da sarrafawa da kuma samar da kayayyakin gona a ƙarƙashin wani shiri na musamman. Shirin an tsara shi ne don ƙarfafawa matasa da mata kan samun damar dogaro da kai tare da bunƙasa noma mai ɗorewa da kuma kasuwancin amfanin gona a faɗin Najeriya. Da take bayyana makasudin shirin, Hajiya Dr. Salamatu Garba shugaban Wofan ta ƙasa ta ce wannan shirin ya zo ne a lokacin da ya kamata a ce an taimaka wa matasa don su ƙara sanin darajar amfanin noma a zamanance. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi shimfiɗa baya, muka sanar cewa akwai kyakkyawan niyya tsakanin ƙungiyar Wofan da Center for Dryland da kuma Bayero University wajen taimaka wa matasa domin su ƙara sanin darajar noma, ya kwaɗaita musu sha'awar shigowa a yi wannan noma na gadan-gadan, sannan kuma a nuna ma na ƙasa da su ƙananu na baya cewa akwai arziki cikin noma, saboda mai a yanda al'umma suke ƙara ninninkewa muna yawa kuma ƙasar noma na raguwa, ana buƙatar dabaru da hanyoyi da za mu iya haɓaka harkokin noma yadda za mu samu abinci mai ɗorewa. Ta ƙara da cewa tabbas idan ba a jajirce wajen yin noma ba, hakika fita neman abinci ma zai iya zama babbar barazana ga al'umma. Amma yanzu akwai fargaban idan ba mu jajirce ba, yawan mu zai kai lokaci da abinci zai zama abun matsala. Musamman yanzu da harkokin tsaro da sauransu yana hana mutane ma su fita su yi noma. To wa'ani sababbin dabaru ne za mu fito da su da mutum zai iya ciyar da iyalinsa kuma ya siyar. Ana noma sau 4 ne a shekara. A kowanne abin da ka juya a lokacin damina, za ka iya juya kwatankwacin wannan kuma sau 3 kafin damina ta sake zagayowa. To dole sai an nuna ma matasa ya kasance idan sun bar jami'a za su bari ne da irin confidence ɗinsu, wato su fito da buri da niyyar taimakawa kansu da kansu, su zama masu ɗaukan ma'aikata, ba wai su fito suna ma neman aiki ba. To makasudin yin wannan. Da take ƙarin haske a yayin taron, Hajiya Maimuna Lawan, jigo a ƙungiyar Wofan ta ƙasa, ta ce an samar da wannan shirin ne don tallafawa ɗaliban da suke ɓangaren noma su dogara da kansu wajen sarrafa shinkafa, masara da kiwon kaji da dai sauransu. Project ne da muke sa rai insha Allah za a koyar wa ɗalibai yanda za su yi harkan noma, su samu sana'a a ciki, su samu su yi business ɗinsu, su raya business daga noma. So abin da suka koya a aji za su fito a yi practicals a field ɗin. So an sa facilities da dama na sarrafa shinkafa, sarrafa masara da abubuwan da ake bukata na noman kiwon kaji da na kifi da sauransu. Kuma insha Allah za mu shigo da dabaru da ke kunsa da climate smart agriculture. A nasa jawabin, shugaban ɗalibai wanda ya wakilci ɗalibai a Jami'ar Bayero da ke tsangayar aikin gona, Umar Kabir Bello, ya bayyana jin daɗi da godiyarsa a kai. Farin cikin ba ni kaɗai ba ne, farin cikin duk wani ɗalibi da yake faculty of agriculture yana farin ciki da wannan program din, saboda ɗalibai daman su irin na fannin noma da kiwon nan irin wannan abin suke bukata. In an musa aji an ɗan kai su practical, to ya za a yi wani abu ya shigo wanda zai impacting ɗin su practical aspect ɗin nan nasu ya karu. To ɗalibai suna ta jiran dama wannan initiative ɗin, wannan babban ci gaba ne ga ɗalibanmu da mu baki daya. Da yake bayyana haɗin gwiwar tsakanin ƙungiyar Wofan da Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Haruna Musa, shugaban jami'ar, ya ce wannan abu ne mai muhimmanci wanda nan da wasu lokuta ɗalibai za su zama masu fikira da basira a fannin koyon aikin noma na zamani. Alhamdulillah, wannan haɗin kai tsakanin wannan ƙungiya mai albarka ta Wofan da Jami'ar Bayero ta Kano abu ne mai muhimmanci, kuma muna ganin nan da 'yan watanni ko 'yan shekaru insha Allah ɗaliban da za mu rika yayewa daga wannan jami'a daga ɓangaren koyon aikin noma za su kasance ɗalibai da suke da basira da fasaha na noma da sana'o'in noma na zamani. Da ƙarshe, Farfesa Haruna ya ce tallafin da ƙungiyar ta kawo wa ƙananan ma'aikata na jami'ar tabbas zai taimaka musu ya kuma taimaka wa iyalansu wajen yin sana'o'in dogaro da kai. Mutanen da suka rabauta da wannan tallafi na ƙungiyar dai sun haɗa da ƙananan ma'aikata, masu kula da tsaro, masu shara, haɗi da mambobin ƙungiyar ma'aikatan jami'ar ta Bayero da dai sauransu. Mai rahoto, Sunusi A, Ɗantalata Fagge daga Himma Radio TV Kano.